Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin kana sha'awar koyon web development, HTML, CSS, JavaScript ko kuma kai mutum ne mai son sanin sababbin sirrikan da ya shafi ilimin kwamfuta ko ma menene ya shafi ilimin computer technology to ga nesa ta zo kusa. Ni ne Abdurrahman Muktar daga kamfanin Tech Insider, a web developer, content writer and a computer expert. Za mu rinka koyar da abin da ya shafi ilimin computer technology a harshen Hausa a wannan channel din. Muna koyar da HTML, CSS, JavaScript da ma duk wani technology da ya shafi yadda ake kirkirar shafukan yanar gizo wato website a harshen Hausa. Idan kuna neman sani akan yadda ake amfani da wata manhaja wato application ko kuma wani website kamar yadda ake downloading bidiyon YouTube ko kuma yadda za ka karatu online ta website irin su Coursera, Alison, Smart Academy ko kuma yadda za ka samu muku ta application din Sonia a shirin muke tsaf domin nuna muku yadda za ku yi amfani da su. Let's explore, learn and grow together in the world of web development and technology. Domin koyon web development a harshen Hausa ko kuma sanin sababbin sirrikan kwamfuta ko kuma sanin yadda ake amfani da ita, ku danna subscribe button sannan ku danna ƙararrawa domin samun notifications akan shirye-shiryen mu. Domin neman ƙarin bayani, tambaya ko kuma wani korafi za ku iya turo mana sakonni ta WhatsApp number mu kamar haka 08081714961 ko kuma ku kira mu ta wannan number wayan kamar haka 08106103382. Muna godiya da lokacin ku da kuka bamu domin ziyartar wannan channel din namu na Tech Insider.